To fa kamar yadda wasu manyan jarumai suka fito kwansu da kwarkwatar su suna ta cece kuce kuma suna ta Allah wade ta bangaren wato musamman ma bangaren sarautar wato jarumi Adam A Zango wato da kuma wato sarautar Nura M Inuwa, inda wasu da yawa suke cewa ya dace wato a baiwa Nura M Inuwa wato sarautar wato ta bangaren sarautar waka wato a faɗin arewacin Najeriya, inda suke ganin cewa tabbas Nura M Inuwa ya cancanta kuma ya kai matsayin da ya kamata a bashi. Sai dai wato Nura M Inuwa ya samu wato togaciya kuma inda ya samu wato rahin goyon baya a gurin wato makiyansa ta bangarurruka daban-daban. Sai dai wasu da yawa sun ce tabbas Nura M Inuwa shine ya fi cancanta domin a baiwa wato sarautar waka. Sai dai ta wani gefen wato akwai makiya inda suka fito musamman ma a cikin bangaren nasu wato na bangaren waƙoƙi, inda su kansu suka fito suka nuna wato rahin jin daɗin su akan hakan, inda suka ce tabbas ba sa buƙatar Nura M Inuwa ya mulke su wato a bangaren waka, inda suka ƙara da cewa Nura M Inuwa babu waƙar da iya yi wato daga waƙar sarauta wato a oke daga waƙar soyayya wato sai waƙa wato ta gidan biki. Wato Nura M Inuwa bai iya yin waƙar sarauta ba kuma wato bai iya yin waƙa ta siyasa ba, kuma sannan Nura M Inuwa bai iya waƙe wani ko wata ba. Hakan yasa wato suka ga cewa bai dace wato a bashi wato sarauta ta sarkin waƙa ba. Sai dai masoyansa da yawa sun tofa albarkacin bakin su ta bangarurruka daban-daban, inda su ma suka kawo hasashe ta wasu bangarurrukan, inda wato a yanzu musamman ma a cikin makiyansa muka samu sunayen wasu, inda kuma ba a taɓa tunanin cewa wato za su yi wa Nura M Inuwa haka ba, inda suka kai takardu masu ɗimbin yawa dangane da cewa suna so a soke Nura M Inuwa a cikin waɗanda za a baiwa wato sarauta ta bangaren waka. Sai dai kafin ku ji sunayen nasu, ina mutanen da suke yawan daukar namba mu kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga dora shirye-shirye kamar yadda muke dorawa. Sannan kuma ina waɗanda suke harkar waka, ku sani cewa tabbas harkar waka harka ce wacce take saurin kawo kuɗi a duniya kuma take saurin kawo ɗaukaka, amma ta gefe ɗaya wato waka take tallata mutum kuma take sa mutum ya suna ga ganin lokaci. Wannan harka ita ce wato idan kana da YouTube channel. Da haka ga wanda yake bukata za mu buɗe mai sabon YouTube channel domin shi ma ya dinga ɗora waƙoƙinsa domin shi ma ya sanu a faɗin duniya. To ku sani cewa zai iya ɗaukan nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp, domin ta ɓangaren YouTube ne kaɗai za ka yi suna kuma za ka sanu a faɗin duniya har a dinga yayinka kuma a dinga neman ka. Don su kansu mawaƙa da kuma ragowar wanda suke harkar comedy ko fina-finai, ku sani cewa ta ɓangaren YouTube ne kaɗai suka sanu kuma aka san su a faɗin duniya. Da haka kai kanka idan kana bukata za ka iya ɗaukan nambar mu ka kira mu kai tsaye ko kuma ka bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari ina kuma waɗanda suke sha'awar wato za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya, ku sani cewa dukkanin ɗan kasuwan da yake sha'awar da za mu yi matalla zai iya ɗaukan nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa, ku sani cewa ku kanku ba mu bar ku a baya ba. Ga wanda yake bukata za mu yi talla zai iya ɗaukan nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari na waɗanda suke sha'awa za mu yi musu waƙa, ku sani cewa tabbas ga wanda yake so za a yi mishi waƙa, kamar wanda za a yi mishi waƙar aure ko kuma waƙa ta sarauta ko kuma waƙa wanda za a waƙe mishi kasuwancin shi ko kuma wanda za a waƙe mishi wani ko wata, ku sani cewa zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Amma dan Allah dukkanin wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake so ba, dan Allah kai ya kokarin ɗaukar nambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp din. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da aje mu wato bangaren sarautar Nura M Inuwa, inda wato yake ta neman